Hausawa Top TV tashar al'umma. To fa sabuwar waƙar Ado Gwanja ta kuma bayyana inda take neman rikirkita mata, inda yanzu za ku ji Aisha Najamu ta fito ta yi wasu kalami akan wannan waƙa ta Ado Gwanja, inda ta ce Ado Gwanja ya ji tsoron Allah, ya saki waƙarwar ta warware aure da yawa, sannan kuma ya rikita mata ya haukata su, yanzu kuma ga wata waƙa cas ya sake saki. Shin Ado Gwanja ku anya yana so ya bar mata su zauna lafiya? Ga dai bidiyon nan ku ji abin da Aisha Najamu jarumar Izzat su take faɗa, take turawa Ado Gwanja wannan sako. Mun muna ganin rayuwa. Allah Ado Gwanja gaskiya ka bar mu haka nan aba gaskiya ka kyale mu haka, ka zo kai war. Muka zo muka yi ta fama da war a TikTok. Yanzu kuma ka zo kai wai cas. Wai kuma bayan ka yana ciwo a sosa. Aba. Saboda shi kenan so ake a firgita mu. Mun zo mun yi war gaba ɗaya, wani lokacin ma duk ta je ta warware aure. Ta warware. Yanzu kuma wai cas. Kuma cas din ma wai a sosa. Muna ganin rayuwa. Dan Allah Ado Gwanja kai hakuri ka ban mu haka. Dan girman Allah Ado Gwanja ka ban mu haka. Wai a sosa. Kai jama'a. Dole wai sai an haukata mu. To, bayan war ga asosa, wai cas. Wayo. Duniya ina son ki zan barki. Ina ya samu dace. Muna shan wahala a hannun Ado wallahi. Muna shan wahala. Wallahi kana ba mu wahala. Waccan din ma fa bamu gama ba. War din nan ita ba fa bamu gama ba. Kuma ka zo ka dauko wannan. To a sai me ta fama? Na mi tai. Babba kuma ka kiyaye ni wallahi babba. Babba ka kiyaye ni. Babba ka kiyaye ni ka fita a ido na in rufe. Babba ka fita a ido. Mahaifar tururuwa da wace tsiya an dade ba a samu ba mahaifar tururuwa ba. San maci zan kawo maka murja wallahi zan sa ta sa min kai a gaba wallahi. Wallahi murja zan sa ta sa min kai a gaba wallahi, sai ka gane kuranka, sai ka gane baka da wayo, sai mu ga inda zaka je ka nemo waɗannan abubuwan da aka gaya ma. Kani in ka nemo ma ni da kaina ma zan ba. To babu shakka dai kamar yadda Aisha Najamu ta faɗa, Ado Gwanja ya saki waƙar war kuma mata ba su gama warwarewa ba, yanzu gashi ya zo ya ciki cas. Ado Gwanja yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suke jan ra'ayin mata, ko mu ce yake rikirkita mata, kuma babu shakka waƙoƙinsa su ne waƙoƙin da suke tashi a gidan biki. Ado Gwanja da fari ya saki kujerar tsakar gida, sannan ya zo ya saki wata waƙa da ake cewa sama mata, sannan kuma ya zo ya ce masu bayan sun yi saman su kame kam, bayan sun kame kuma ya zo ya saki ya ce su warware, yanzu kuma ga cas ya saki. Kuma waƙar ta cas wato ana yi ne ana asosa. Wannan waƙa babu shakka Allah ne kaɗai ya san irin cin kai da haukar da mata za su yi 'yan TikTok. Dama mata 'yan TikTok suna so su ji waƙa ta zo da hauka da cin kai a cikinta, saboda duk wani salon iskanci sun iya shi. Wannan waƙa ta cas Allah ne kaɗai ya san haukar da wato mata za su yi a kanta. Kawo yanzu tun lokacin da Ado Gwanja ya saki ɗan shot ɗin bidiyon waƙar, wato inda ya mamin ɗinta, wato kawo yanzu mata da yawa sun yi wannan mamin na wannan waƙa suna ta soshe-soshe. Ikon Allah. A yanzu fa babu shakka mata da yawa na TikTok sun ci kai saboda irin yadda suke hauka da dai sauran abubuwa. A yanzu haka wannan waka ta wato cas Allah ne kaɗai ya san irin soshe-soshe da irin murƙusassun hauka da matan TikTok za su yi akan wannan waka. To masu saurare me za ku ce a dangane da wannan wato ƙorafi na Aisha Najamu ga Ado Gwanja kan wannan waka da ya sake saki cas ba a da basu warware daga war ba. War dai kun san ta ɗebi masoya, amma yanzu ga cas kuma. Shin wanne irin tunani kuke mata za su kasance akan wannan waka?
Muna jiran jin shirin ra'ayinku akan wannan batu, mun gode.